بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba a rantsuwa da kowa da komai sai da Allah shi kaɗai, babu wanda yake da ikon ya rantse da kowane irin abu sai Allah shi kaɗai. Allah shi kaɗai yake da ikon ya rantse da kowane irin abu. لا أقسم بهذا البلد Allah ya ce, ina rantsuwa da wannan gari na Maka mai alfarma. وأنت حل بهذا البلد Kuma ya kai annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama an halatta maka yin yaƙin buɗe wannan gari na Maka. ووالد وما ولد Allah ya ce, ina rantsuwa da dukkan mahaifi da abin da ya haifa da ma dukkan abin da baya haihuwa. لقد خلقنا الإنسان في كبد Hakika mun halicci mutum a cikin tsananin wahala a cikin mahaifa a daidaituwar tsarin halitta mai kyau zuwa haihuwa zuwa ya ɗauki nauyin kansa zuwa tsufa. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد Shin yanzu mutum yana tsammanin cewa saboda ƙarfinsa da dukiyarsa babu wani mai samun iko a kansa? يقول أهلكت مالا لبدا Mutum yana cewa na ciyar da dukiya mai yawa. أيحسب أن لم يره أحد Shin mutum yana zaton cewa Allah baya ganin shi? ألم نجعل له عينين Kuma shin ba mu ne muka sanya wa mutum idanuwa biyu da yake gani da su? ولسانا وشفتين Shin kuma ba mu ne muka sanya masa harshe da labba biyu da yake furci da su? وهديناه النجدين Shin kuma ba mu ne muka bayyana masa hanyoyi biyu, hanyar alheri da hanyar sharri? فلاقتحم العقبة To shin ina ma a ce ya kutsawa al'amura masu wahala? وما أدراك ما العقبة Shin kuma me ya sanar da kai abinda ake cewa al'amura masu wahala? فك رقبة Su ne ‘yantar da bawa ko baiwa, أو إطعام في يوم ذي مسغبة ko kuma ciyarwa a wata rana ma'abociya yunwa, يتيما ذا مقربة a ciyar da maraya ma'abocin zumunci makusanci a cikin ranar ta yunwa, أو مسكينا ذا متربة ko kuma ciyar da matalauci ma'abocin wahala. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة Sannan kuma tare da waɗannan siffofi masu kyawu tsarkaka ya yi imani da su a zuciyarsa yana mai kwaɗayin samun lada ya kasance daga cikin waɗanda suka yi imani kuma suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri a bisa cutarwar mutane kuma suka yi wa juna wasiya da tausayi. أولئك أصحاب الميمنة Waɗannan su ne ma'abota dama, a ranar ƙiyama za a riƙe su a ma'abota dama zuwa aljanna.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة waɗanda kuma suka kafircewa ayoyinmu suna ma'abota hagu a ranar ƙiyama za a riƙe su a ma'abota hagu zuwa wuta. عليهم نار مؤصدة A kansu akwai wata wuta ma'abociyar kulle ƙofofinta.